وصلى الله وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bayan haka yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci wadda yake na uku ko hudu yau biyar ko biyar ga watan Muharram hijira ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1444 wanda ke daidai da uku ne yau ko hudu uku ga watan takwas miladiya 2022 a wannan masallaci mai albarka masjid Imam Malik bin Anas a garin Mubi anguwan Kaban a kofar gidan Alhaji Ibrahim mai karfi. Karatunmu na Sunan Abi Dawud muna cikin kitabu dahara har yanzu. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi guda biyu. Mai tambaya na farko yana cewa malam menene hukuncin mutumin da ya sallah bayan ladanin da baya iya ikama sosai, shin sallan su yayi? To in dai yana yin ikaman dun yana kuskure gyara shi za a yi, amma wannan baya bata sallah. Sai kuma mai tambaya na biyu yana cewa satin da ya gabata an samu rafkanuwa a wajen liman a wannan masallaci kuma su ba su riski sallah cikakkiya ba. A lokacin da imam zai yi kabli su kuma sai suka mike tsaye, sa'an nan kuma sallan su yayi ne ko bai yi ba. A nan dai inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya limami ne saboda ai koyi da shi. Tsakanin kabli da badi idan liman kabli ya kama shi to ko da sallan ka bai cika ba lokacin da zaka yi kabli, lokacin da zai yi kabli zaka bi shi, ba zaka mike ba kai saboda bai sallame sallah ba. La takhtalifu ala imamikum, saboda idan ka tashi shi kuma bai sallame ba yana wani abu baka yi masa mutaba'a ba, to haka kabli bin sa zaka yi. Amma idan badi ne zai sallame ne, to in ya sallame kaga kai sallan ka bai cika ba sai ka cika sallan ka sannan kai badi. To bisa wannan malaman malikiya sun ce kabli yana wucewa da lokaci idan lokacin sallan ya fita, amma idan da badi ne suka ce baya wucewa ko da shekara. To saboda haka bina'an wannan akan ka'ida malikiya su suna gani in dai ba ku yi kabli ba sallan nan naku sai kun soma, wallahu ta'ala alam. Sai wannan mai tambayan yana cewa mace ce wadda mijinta ya rasu kuma inda suke ba za su dawo da wuri gida ba, inda ina fahimtar tambayan a inda mijin ya rasu ba nan bane garin su, shin za ta fara idda tun inda ya rasu ko sai ta dawo gida? A'a, da rasuwanta kaɗai za a fara idda. Idan larura na shiga mota ya kama za ku dawo gida, babu makawa za ki iya dawo gida, yana cikin yaddanki har yanzu insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Abu na biyu, malam Bello wanda muka ce yana asibiti ya turo yan uwa su taya shi da addu'a, gobe za a shigar da shi sajari insha Allah, za a yi masa aiki, Allah sa a yi lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa a yi da najahi. Idan ba manta ba za mu tashi ne akan babu siwaku min alfitra, haka ne malam Bakar? Na'am, faddal. Na'am. Babi na 29. Ina kake karanta? Babu siwaki min alfitrati, bayan babu ghusli siwaki, bayan babu ghusli siwaki. طيب wannan babi imam abi dawud ya ce babu siwaki min alfitrati, babin da yake karantar da mu aswaki yana daga cikin fitra.
to anan kalman fitra ya zo a cikin larabci da ma'anoni. Wata rana in aka ce fitra ana nufi da shi addini, wata rana idan aka ce fitra ana nufin halittan Allah, wata rana idan aka ce fitra ana nufi da shi sunna. To anan abun da ake nufi da shi sunna. Haka malaman wato fasara suka tafi, kamar su Imam Mawardi da Shirazi sun tafi akan cewa fitra zai nuna addini baki daya. Ya zo kuma a sahihi a wajen Abdullahi bin Umar yanda yake cewa mina sunnati kasu sharibi, kaga yana daga cikin sunna mutum ya rage wato gashin bakinsa, wa natfil ibdi da ya tuge kuma gashin hamatansa, wa taklimul azafiri da kuma ya yanke wato kofatansa. To saboda haka anan fitra a wannan babi abinda Abi Dawud yake nufi da shi wato aswaki yana daga cikin sunna, shine fitra abinda ake nufi anan. Qala haddathana Yahya bin Ma'in. Yahya bin Ma'in imamun ne kuma faqih thika, wanda ake ce da shi imamun ne cikin jarh wa ta'dil. Hatta shi yana da terms nasa cikin jarh wa ta'dil wanda malamai suka yi itimadin sa a hadisi. Idan yace da mutum la ba asabihi, to dai yake da yace thika, saboda shi a cikin wato kula da halin masu riwaya yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ce da su mutashaddidun, masu tsanani, sai ya bincika sosai. So idan har ya saukar da hukuncin sai ce la ba sabihi, to ɗaya yake da sika wajen waɗansu. Babban malami ne na hadisi kwarai da gaske. Yace an waki shine ibn Jarrah, shi ma sika, ashabu kutubu sita sun rawaito masa da hadisi. An Zakariya bin Abi Zaida, shi ma thika bai da matsala, ashabu kutubu sita duka sun rawaito masa da hadisi. An Mus'ab bin Shayba, Mus'ab bin Shayba wannan layyinul hadis, layyinul hadis. In aka ce layyinul hadis shine mutumin da hadisinsa baya da kwari sosai. To an Talq bin Habibin, shi kuma sadukun ne. Imam al-Buhari ya fitar masa da hadisi a cikin Adabul Mufrad, ba a cikin sahihinsa ba. Sannan ashabu kutubul arba duka sun fitar masa da shi, mana kutubus sunan. An ibn Zubair an Aisha qalat, an karbo daga ibn Zubair. Wannan hadisi haka yazo a wajen Abdullah, a wajen Abi Dawud. Ibn Zubair ya sarraha da shi, haka yazo a sunan Buhari ya sarraha cewa an ibn Zubair, amma ya zo a cikin Baghawi a wajen Imam al-Khattabi a ma'alimin sunan cewa an Abi Zubair. To idan aka karanta shi da Abi Zubair, Abi Zubair al-Makki ba shi bane wannan, Ibn Zubair ne wannan. Ina fata an fahimta. To haka riwayan Abi Dawud din nan shine daidai, ba Abi Zubair ba, madadin Abi Zubair Ibn Zubair din shine daidai. An Aisha ta diga Aisha kalar tace qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace ashrun min al-fitrati, abubuwa guda 10 yana ɗaya daga cikin fitra, yana ɗaya daga cikin sunna, yana ɗaya daga cikin wato tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yin koyi da shi koyi ne da sunna. Na farko kassu sharibi, mutum ya rage gashin bakinsa, saboda a zamanin sahabbai mutum za a iya kawo nono a cikin akwashi, wannan ya sha ya ba wannan, wannan ya sha ya ba wannan. Kuma har yanzu in abun shan ruwa ya gagara ana amfani da kofi guda. To gashin bakinka idan ya tsawo zai iya shiga cikin gashin, zai zama to abun kyama ne. Sannan Yahudawa su ne suke tsawaita gashin bakinsu su gaske gemu, amma musulmai ana so mutum ya rage gashin bakinsa. Malamai sun tattauna askewa ya kamata a yi ko kuma a'a ragewa. Suka ce abin da za a yi ragewa ne mai kama askewa, wanda har za a ga farin fatan bakinka a waje. Abdullahi bin Umar ya kasance yana rage shi sosai, har za ka ga fatan bakinsa za ka ɗauka kamar wato aske shi yi. To don haka dai ragewan shi ne abin da ya kamata a yi. Wai fa'ul lihiya, da cika gemu, abin da ake nufi da shi ya zamanto gemun ka. Malamai sun tattauna akan hukuncin aske gemu, har ma suna tambayan hukuncin sallah bayan mutumin da baya da gemu. To mutane kashi biyu ne, akwai amrad wanda halittarsa baya da gemu, shi wannan baya da matsala, haka halittarsa yake. Amma mutumin da yake da shi kuma yana askewa, to shine an tambaye bin Bas, idan ga mutum biyu lokacin sallah yayi, wannan baya da gemu, wannan yana da gemu, amma mai gemun nan yana shan sigari amma kuma ya iya sallah, kuma mara gemun nan shi ma baya shan sigari amma ya iya sallah, dukkan su biyu masu laifi ne. Mai gemu yana aske gemu,
mai shan taba yana shan taba, ka gane ko? Sai suka ce ku bi mai shan taba. Me yasa suka ce saboda mai shan taba lokacin da ya kunna sigari yake sha ne yake sabo, da ya jefar da ita sabon ya kare, amma wanda ya aske gemunsa an ba gemun ya tsira ba yana cikin zunubin kullum, an gane ko? Saboda na farko gemu yana bambanta tsakanin miji da mace, kamar yadda mata suna yin lale namiji baya yin lale. Yadda wata mata ta taba mika hannu za ta yi kamar me za ta karba, sai manzon Allah ya ce bai bambance wannan hannun ko namiji ne ko mace. Ba na kaga hannun mace an saba sani da lale. To haka kuma namiji ana son sa ya zamanto yana da gemu, saboda Aisha idan tana so ta faranta wa manzon Allah rai sai ta rike gemun manzon Allah ta ce wallazi zayyana rijala billiha, na rantse da Allah da ya kawo ta maza da gemu. Sai ta shafi gemun sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi. Kuma ba za ka san falalan gemu ba sai ka yi, ka gane ko? Idan kai matarka tana dan shafawa yaranka su zo suna wasa da shi za ka gane gemu yana da daraja. Ka gane ko? To gemu wato sunna ce ta annabawa da sunna na duk mutanen kirki na tun lokacin da ya gabata, an gane ko? Saboda haka gemu abu ne mai kyau. Gemu ba na izala ba ne. Abin da ya sa wani yake aske gemu ya dauka cewa izala ne, a'a, hatta malamanmu na ɗarika suna da gemu, ina fata an fahimta. Duk wani dattijo za ka gan shi yana da gemu, yawwa. Sannan ko ka aske gemu baya nuna ka batar da shekarunka, wani kara cewa ya girma, an gane ko? To ba gaskiya ba ne. Ko ka aske gemu ai fuskan zai nuna ko? To don haka da kuma a cika gemu, an gane ko? Tayyib. Sannan wasiwaku da yin aswaki shine abin da muke kai. Walistin shaku da sheka ruwa. Sheka ruwan nan kashi biyu ne. Sheka ruwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa ya samu ruwa ya sheka ya face, fa inna shaytana yabita ala manakhirihi, saboda shaytan zai zo ya kwanta a hanyar hancinka. Wancan ɗaya kenan. Akwai kuma na sheka ruwa wajen alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa baligh fil istinshaki illa an takuna sa'iman. Idan za ka sheka ruwa ka kai makura wajen sheka ruwa ka face, sai dai in kana da azumi kar ka yi tsanani a ciki. To shine wastinshakul ma da sheka ruwa. Wa kassul azafiri da yanke kofato farce, mutum ya rage farcensa. Wa gasulul barajimi da wanke albarajim. Albarajim shine jam'u barjim. Barjim kuma shine inda hannu suke naduwa kamar nan, kamar mafasil. Dole ka dinga wanke su, musamman waɗansu yana naduwa. To ana so lokacin da za ka yi alwala ka goge duk inda yana naduwa wurinka sosai. Wannan yana daga cikin sunna idan za ka yi alwala ka yi wannan din, an gane ko? Tayyib. Da yake cewa wa gasulul barajimi wa natful ibti da tuge gashin hamata. Sunna shine ba askewa za ka yi ba, tugewa za ka yi, ka rike ne bayan ɗaya ka tuge. In ba za ka iya ba ka ba wa matanka ta tuge ma, na san za ka jure, ba za ka ce wash a gabanta ba ta ce me haka, sai ka yi muzurai. In an so an jima ka shiga bayan gida sai ka je ka murɗe ido ko? Yawa, amma yadda za ka yi da sauki sai ka ɗan sa mai sabulu ko ruwa. Lokacin da na fara ya ɗan yi zafi, amma da na sa sabulu shikenan. Yanzu kuma duk sanda ya tsira, kuma idan ka tuge, idan ka aske zai yi sati biyu ya fita, to sai ya yi wata ɗaya da wani abu bai fito ba. In ka tuge, in kar ka rike su da yawa, ka rike ɗaya bayan ɗaya kana tugewa, za su fita can ba su da matsala, an gane ko? Yawwa, tugewa shine sunna. Amma Sheikh bin Baz ya ce in ba za ka iya ba, duk abin da za ka kawar da gashin da shi yana da kyau, saboda gurin yana tara datti. Zai zo ya zamanto hamatan mutum yana wari, ko kuma kaga mutum ya tube singlet ka ce kamar an dama kuka an sa a ciki, kaga abun ba zai yi ba, musamman idan iyalinka ne take wanke ma ina dress naka, ai zaka sa ta kyama. So wannan dai yana nuna tsafta ne wanda musulunci yake nuna mana. Wa halqul ana al'ana shine mara, da aske gashin mara, namiji ko mace. Haka ma hamatan nan, duk abin da muka faɗa ba abin da mace ba ta yi sai dai me, sai dai tsaye da gemu. Mace ba ta tsayar da gemu. Malamai sun yi sabani idan aka samu mace wanda gemu ya fita haka halittan ta yake. Idan za ku duba akwai wata baturiya da ake nuna a social media haka halittan ta yake. A nan al'adunmu ma ana samun wasu iyayenmu za ka samu tana da gemu ko kwaya 2 ko 3. Wasu malamai sun ce tun da sifa ne namiji ita ta aske, ba a nema ta tsayar ba, sai dai idan zai cutar da ita idan ta aske. Wasu kuma suka ce a'a tana iya barin kayanta, sai dai in mijinta ya ce baya so.
idan mijinta ya ce baya so ina da gemu kina da gemu ke ki aske na kinna, an gane ko? To amma ka san matsalar gashi da ka aske zai feso da yawa, to kila barinsa zai fi mata alheri ko? To abin da ake so kenan bayan wannan wahal kul'anati da aske wato gashin mara, wantikasul ma shine da yin tsarki da ruwa, shine intikasul ma, ma'ana da taɓa ruwa, yani al-istinja'u bil ma'i, ana nufin yin tsarki da ruwa. Qala zakariya yake cewa qala mus'ab da ya rawaito hadisin yace wa nasitul ashira, dun yanzu abubuwa guda tara muka irgo, na mance da ta goma, illa an takuna al-madmada, ina kyautata zato kuskura baki, annabi sallallahu alaihi wasallam yace kenan in ka sa kuskura baki waɗannan abubuwa guda goma ne. Kuskura baki kuma wajen alwala da kuma duk lokacin da mutum ya ci wani abu yana da kyau ya kuskure bakinsa, don ba daɗi a ce kana alwala abin nan ka zo kana magana da mutum da abin da ka ci bakinka yana wari, yana da kyau ka kuskure bakinka. Sai hadisi na gaba. Na'am. طيب وانا حديثي قال حدثنا موسى بن اسماعيل. Musa bin Ismail muka ce shine Tabuzaki, wannan sika ne, wa Dawud bin Shubaib. Dawud bin Shubaib shi ma sadukun ne, Imam Buhari ya fitar masa da hadisi da Abu Dawud da Ibn Majah. Tayyib, in muka ce saduk shine mutumin da hadisinsa zai zamanto Hasan, wala Allah shi yasa za ku ga mai taliki a wannan littafi ya sa shi da hadisi ne Hasan, saboda shi wannan Dawud bin Shubaib yana ciki, kuma shi sadukun ne a wajen malamai. To waɗannan su ne malaman Abi Dawud a cikin wannan hadisi. Qala Abi Dawud yace sun ce da ni, mun faɗa duk lokacin da ya kawo sanadin, mana ya ɗauko hadisin nan a wajen malami guda biyu, ya karba a wajen wannan, ya karba a wajen wannan. In ya zo zai yi reporting hadisin sai ya haɗa su, sai ya kawo wannan ko ya haɗa su a riwayan ya ce sun ce da shi kaza. In akwai sabani a riwayan kuma sai ya faɗa wane ya ce kaza a lafazinsa, a lafazin wane babu kaza. Ba wai a lokaci guda ɗaya bane suka ba shi hadisin. Ina fata an fahimta. To shine yake cewa qala suka ce haddasana Hammadu. Muka ce Hammadu idan ya zo ba a danganta shi ba, muna da Hammadani guda biyu. Muna da Hammadu bin Zaid bin Dirham, muna da Hammadu bin Salama. Hammadu bin Salama idan ya zo a wajen Abi Dawuda bai ce da shi wane ba, to shikenan muka ce Hammadu bin Salama ake nufi, kuma thika ne kun san shi. Ana Aliyu bin Zaid. Shi wannan Aliyu bin Zaid shi ma majhuli ne. In muka ce majhuli muna da majhuli majhuli abu guda biyu. Ko dai ya zanto babu shi samsam, ko dai ya zanto akwai shi amma halinsa bai bayyana wajen malaman hadisi wajen a ce da shi thika ne ko kuma da'ifi ba. Ina fata an fahimta. To kuma hadisin da yake da majhuli a ciki kenan zai zamanto akwai illa ko? Zai zamanto akwai illa. To shi wannan din Aliyu bin Zaid din to shi majhul ne. An Salma bin Muhammad ko? Haka ne? Bin Ammar bin Yasir. To Muhammad bin Ammar bin Yasir shi ma majhuli ne a wajen malamai, suka ce ba san da shi ba. Shi Muhammad bin Ammar dan Yasir din majhuli ne. Qala Musa, waye Musa kenan? Musa bin Ismail, ɗaya daga cikin malaman Abi Dawud. Tunda ya ce kala, to yana so ya gaya maka maganar wannan hadisin da zai faɗa yanzu da ya ce kala Musa,
wanda malaminsa Musa bin Ismail ya faɗa ne. Qala Musa an abihi, an gane ko? Wa kala Dawud bin Shubaib kenan, ka gane ko? Mana da yace kala Musa an abihi, me yake nufi? Musa ya ce an Muhammad bin Maza bin Ammar bin Yasir an Ammar bin Yasir, shine yace an abihi din. Mana a sanadin Musa bin Ismail a ruwayansa da ya zo kan hadisi daga Muhammad dan Ammar dan Yasir daga Ammar dan Yasir. Dama mun ce Ammar dan Yasir majhuli ne a wajen malamai, an gane ko? To Dawud bin Shubaib kuma me yace? Wakala Dawud an Ammar bin Yasir, amma Dawud sai yace an Ammar bin Yasir. Ruwayan Dawud kenan bai ruwaito shi wajen Muhammad bin Ammar dan Yasir ba, shi ruwayansa wajen Ammar dan Yasir, an gane ko? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace, inna min alfitrati, yana daga cikin sunna, almadmadata, lalle kuskura baki yana daga ciki, walistin shaqa, da sheka ruwa. Fa zakara nahwahu, sai ya ambaci irin hadisin farko da muka faɗa, ina fata an fahimta, shine fa zakara nahwahu wa lam yazkur ifa alihiya. Amma a riwayan Dawud bin Shubaib bai ambaci cika gemu ba, wa zada, sai dai akwai karin lafazi a nashi, kun gane? Ta hanyar Dawud bin Shubaib babu cika gemu a ciki, abin da ya kara a ciki wal khitana, da yin kaciya, ina fatan fahimta. To muka ce kaciya shi ma sunna ne, amma a haƙƙin mata mustahabbi ne. Malamai suka ce akwai hadisi amma mai rauni ne, wanda suka ce kaciya makramatul lin nisa'i, cewa girmama mata ne. To shi kaciyan nan ya kasu kashe biyu, akwai khitanul fir'auni, wanda wannan haramun ne, wanda da ana yin shi a Egypt, mutanen Sudan suna yi. Shi khitanul fir'auni wannan abu ne wanda za su yanke wani gaba a jikin mace wanda zai hana ta sha'awar namiji. Galibi suna yin haka ne saboda su kare 'ya'yansu mata daga lalata, domin na farko ba sa samun aure da wuri, an gane ko? Za ka iya ko yanzu in ka je Sudan za ka samu budurwa 50 years, profesa za ka same ta Malaysia, Sudan duka, amma Sudan da Masar su suka fi yin kaciya. To kaciyan da sunna ya zo da shi shine, malamai suka ce wani abu ne kamar leda, wanda za a dan ɗaye shi a inda masu yi sun sani, inda za su cire shi, ba yankewa za a yi ba. Saboda na Sudan illan da yake haifarwa na khitanul fir'auni, idan suka yanke inda ake yankewan baki daya, shi wannan wurin da suke yankewa shi yake sa mace ta ji dadin namiji, shi ne kuma yake taba namiji ya ji dadin mace, sannan shi ne yake expanding lokacin da mace take haifuwa har ɗa ya fita. To galibin su zaka ga surgery, abun nan me kuke kiran wannan CS, galibi CS ake musu, shi yasa in suka haifu 2 uku sai shikenan ya isa. To abun da yasa Sudan su suke nasu galibi, saboda suna da tsari, 'ya'yansu ba sa yin aure sai sun gama makaranta. Wata sai ta gama jami'a, ta yi masters, ta samu aiki, ko ta yi masters ta yi PhD, wani ma sai ta fita kasan waje ta je ta yi aiki na NGO da saura, ta dan samu kuɗi kafin kuma ta yi aure. To wannan yana sawa idan suka yi, su kan ma sun kasu kashi biyu. Akwai kabilun da suna kaciya suna dinki, ma'ana za su yi wa 'yarsu kaciya kuma su dinke su bar mata sai gurin fitsari. To don haka sai lokacin da za a yi aure, idan lokacin aure ya zo, an yarda da kai, yarinyar ta yarda da kai, an amsa za a baka aure, to da wata ɗaya za a je a kwance mata sai ta yi jinya, ko da wata 2 ko 3 sai ta yi jinya ta warke. Ka san abin zai zama kaman kaciyan namiji, sannan a daura muku aure. To wannan yana ɗaya daga ciki. Amma daga cikin fa'idan kaciyan, na farko yana gyara jikin mace. Kun ga taure in aka nan da ke sha kuke ganin jikinsa cikin dabbobi, to duk wanda aka yi mata kaciya, wallahi jikinta zai bulbul, ko abinci kaɗan ka bata zaka ga za ta yi jiki, ka gane ko? Jikinta yana walkiya, tana sheki, ita ma tana ji da kanta, ko ba ta yi wani shafe-shafe ba, wallahi za ta yi kyau kwarai da gaske. To amma wa'anda suka aura sun ce shi kuma namiji baya satisfying ɗinsu saboda yana gajiya. Akwai wani abokina da ya ce da Allah ya nema masa 'yar Najeriya aura, saboda ya ce yana wahala. Ma'ana wannan ya nuna sha'awansu zai yi nisa baya zuwa. Shi yasa a al'adansu in kun duba, idan ni abokinka ne, in na zo gidana, in ka zo gidana, yanda za ka girmama ni shine idan na ce wane zai zo yau, Malam Abba Chairman zai je gidana, shine iyali na ta yi wanka, ta haɗa gidan ta lare, ta yi ado,
yana zuwa idan muka gaisa muka hada kumatu ita ma ta bashi hannu su hada kumatu ya kalle ta ce wallahi kin kyauta ce jazakallahu khairan. To amma yan ansaru sunna a Sudan ba sa yi, ahlus sunna a Sudan ba sa yi, ba sa yin musafahan mata, sannan kaciyan doka an zo an aje ba a yi, amma har yanzu akwai, domin in ka je nema har ma suna gaya ma kabilu kaza suna kaciya, amma abin da na samu fulaninmu na can ba sa yi, kuma su ma sun zama yan Sudan, ina fata an fahimta, su ba sa yi. To don haka nan wannan riwaya sai ya kawo, amma namiji kaciya wajibi ne, sai dai malamai sun yi sabani shin yaya idan muka je muka musuluntar da mutane suna kan dutse kuma ba san cewa kaciya wajibi ba ne, sannan kuma sai suka yi ba su yi kaciya ba, za a musu kaciya ko ba za a ba? Ibn Kayyim yake cewa idan akwai likitan da ya ba da zamani cewa tabbas za a iya musu kaciya, ba zai zamanto hatsari ga rayuwarsu ba, za su rayu, to wajibi ne a musu kaciya. Amma idan aka musu kaciya ba za a iya tsayar da bilidin ba, to lallai za a bar su. Matsalan kaciya shine mutumin da baya da kaciya baya da tsarki, kun gane, saboda shi wannan fatan da ake yankewa, fisarin da kai kake gogewa da dutse ko kana wankewa da ruwa zai dinga taruwa a cikin wurin, yana taruwa cikin wurin. Sa'an nan kuma ilimi na bincike ya nuna mutumin da yake da kaciya ya fi gansar da mace fiye da mutumin da baya da kaciya, saboda rashin kaciyan yana kashe karfin namiji kwarai da gaske, dattin da yake taruwa a gurin yana rage masa karfi, so mutumin da yake da kaciya ya fi amfani ga mace fiye da wanda baya da kaciya. To saboda haka wanda baya da kaciya baya da tsarki. Har Ibn Kayyim ya kawo cewa akwai wasu mutane da suka taba sun kai mutum 100 sun musulunta a Bagdada, to kuma sai aka yi sabanin dole a yi kaciya, wasu suka ce a basu, da aka yi kaciya an samu kusan mutum 10 jini ya ki tsayawa har suka mutu. To kaga wannan sai ya zama to larura sai a kyale su, amma yanzu da muke da technology muna da likitoci, na tabbatar ko shekaran ka 80 ne za su iya maka kaciya kuma su tsaye da jini. Yawwa, to saboda haka idan mutum ya musulunta sai a gane cewa yana da kaciya ko bai da shi, idan ba ya da shi to a je a yi masa saboda tsarkinsa, don sai da tsarki ake karban sallah ko, to Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To a wannan riwaya kenan na Dawud bin Shubaib yake ce wal khitana, ya ambata akwai me, akwai kaciya a ciki. Qala, haka ko, wal intidah, al intidah shine wato yayyafa ruwa. Yaushe ake yayyafa ruwa? Yayyafa ruwa kashi biyu ne. Na farko akwai idan jariri yayi fisari akan riganka wanda bai ci abinci ba, zaka yayyafa ruwa akai, amma wanda ya fara cin abinci ko ya ta mace za a wanke. Sa'an nan akwai mutumin da waswasi ya aure shi, shi duk sanda ya je fisari ya dawo sai ya yi alwala ya shigo sai ya ji kamar fisari ya sauka sai ya sake fita har mu idar da sallah bai gama tsarki ba. To wannan shine wanda tsarki wanda abun nan shakka ya aure shi, to shi sunna a gurinsa idan ya tabbatar da fisarinsa ya tsaya kuma ya wanke, to abin da zai yi sai ya yayyafa mazaunin al'auransa da fisari, ta yadda ko ya ji sanyi kare ce fisari ne sai ya ɗauka cewa ruwan da ya yayyafa ne, saboda kar ya dinga rasa sallah. Wannan shine al-intidahu anan, an fahimta ko? To shine yake cewa wal intida da kuma yayyafa ruwa, walam yace haka ko walam yazkur, yace walam yazkur intikasal ma. Dawud bin Shubayb a ruwayansa bai ce intikasal ma ba, a madadin intikasal ma shine wal intida, an gane ko, a matsayinsa kenan da tsarki, ya'ani al-istinja, yana nufi da shi tsarki a wajen Dawud bin Shubayb. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud yake cewa wa ruwiya nahwahu an Ibn Abbas, wannan hadisi an ruwaito cewa daga cikin sunna abubuwa guda 10 nan ya zo daga riwaya wajen Abdullahi bin Abbas. Wa kala hamsun kulluha min ar-rasi, Abdullahi bin Abbas yace cikin ababe 10 nan akwai abubuwa guda 10 duka diga sama suke diga kai. Wa zakara fiha al-farqa, yace al-farqa, ya na'am, wa kala khamsun kulluha fi ar-rasi ko, wa zakara fiha al-farqa. Me al-farq? Shine mutum ya raba gashi, mu ba mu da shi, larabawa suna da gashi, shine idan mutum gashin sa yawa in zai kame sai ya dan raba nan, shine al-farq, an gane ko? To su larabawa suna yin wannan, yace wa zakara fiha al-farqa, to amma mu ba mu da wannan, an fahimta ko?
to yace ya ambata daga cikin wannan cewa akwai alfarkadin a ciki walam yazkur ifa alihiya, amma a riwayan ibn abbas shi ma cika gemun bai zo ba. Qala abu daud, imam abu daud yace wa ruya nahwa hadisi hammad an talq bin hubayb wa mujahid wa an bakar bin abdullah al-muzani qawluhum wa lam yazkuru ifa alihiya. Yace shi ma irin wannan hadisi ya zo ta wannan hanya daban-daban, hanyar hammad daga talq dan hubayb, ta hanyar mujahid daga bakar dan abdullah al-muzani, maganan su cewa amma ba su ambaci gemu ba. Wa fi hadisi Muhammad bin Abdullah bin Abi Maryam, a hadisi Abdullahi dan Abi Maryam kuma ana Abi Salamata, ya zo ta hanyar Abi Salama, ana Abi Huraira daga Abi Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama daga manzon Allah, fihi ifa'ul lihiya. A riwayan Abi Huraira akwai cika gemu a ciki. Wa an Ibrahim an-Nakhai, ya zo ta hanyar Ibrahim an-Nakhai nahwuhu irin na Abi Huraira mai gemu a ciki. Wa zakara ifa al-lihiyati wal khitana, sai suka ambaci cewa daga ciki akwai cika gemu, akwai kuma yin kaciya. Ina fata an fahimta. Na bismillah. mm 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 a wannan hadisi babu siwak liman kama min al-laili, babin da yake karantar da mu yin aswaki ga mutumin da ya tashi da dare. Ma'ana idan ka tashi da dare za ka yi sallah, shi ma sunna ne ka yi aswaki. Kala haddasana Muhammad bin Kathir, shi ake ce da shi Abadi, shi ma thika ne, ashabu kutubu sita sun ruwaito masa da hadisi. Kala haddasana Sufyan shine Sufyan Sauri. Sufyan Sauri babban malamin hadisi ne. Wani ya taba zuwa yana neman yarsa zai aura, sai ya tambaye shi, sai ce menene sana'anka? Sai ce ni dalibin ilimi ne, karatu nake ban da sana'a. Sai ce to ai ba zan baka yata ba kuwa, dun ba za ta ci karatu ba kadai. Ka gane ko? To saboda wasu dalibai sun dauka in ka zama dalibi kadai ya isa baka aure. Kaga ba a cin hadisi, ko ba ka ba? Yawa sai an koshi ma ake jan hadisi. Sannan kuma karatu ba sana'a bace, kamar yadda ka san wa'azi ba sana'a bace. Baka tambaya ta ka ce Hassan me sana'anka, in ce wa'azi. Wa'azi ba sana'a bace. Wa'azi sauke dawainiya ne wajibi. Ka sanar da abin da Allah ya sanar da kai. An gane ko? Sai wani ya zo masa ya ce kai kuma fa, ya ce wallahi ni dan kasuwa ne. Kana karatu? Ya ce kai ai ba da lokaci, kullun su gulla. Ya ce to ai ba zan baka ba, don baka san addini ba. To kai ba dalibi ba, kai kuma dan kasuwa kadai, baka da lokacin da zaka me yayata kuma za ta yi a gida. In wani abu ya gagare ta za ta yi. Kaga ai ba zai yi ba. Da wani ya zo ya ce kai fa, ya ce ɗalibi ne kuma ɗan kasuwa, ya ce kai ne za ka auri wannan yar. Yawa kai za a baka wannan ya. To saboda haka sana'a wajibi ne. Sana'a wajibi ne, dole, idan ba sana'a ba zai yiwu ba. Duk wani abun da ka ga a duniyan nan dole sai da dukiya. An gane ko? An Mansur kuma shine Ibn Mu'tamir. Wa Hussein an Abi Wa'il shine Shakik bin Salama. An Huzaifa bin Yaman, sahibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ake kiran shi sahibu sir Rasul sallallahu alaihi wa sallam, wanda manzon Allah ya sanar da shi sunayen munafikai. Sayyidina Umar ya tambaye shi ko yana cike, ce baka ciki. Suwa aka ce a'a, ai shi yasa aka ce sirri ko? To don haka sai yake cewa daga manzon Allah, kana idza kama min al-laili, idan manzon Allah ya miƙe da dare, ya tashi da dare, ya shu sufahu bisiwaki, yana goge bakinsa da aswaki. Wannan hadisi Buhari da Muslim suka rawaito da shi. Na'am. Ka karanta? Mm. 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 طيب. wannan hadisi kala haddasana Musa bin Ismail, muka ce shine at-Tabuzaki. Kala haddasana Hammad shine ibn Salama. Akhbarana Bahz bin Hakim an Zurara. Zurara nan yana da tarihi babba. Wato Zurara an tura shi yana wali akan Masar. Mutuwa ne fuji'a ya same shi.
mutuwa wanda yake irin mutuwa mai gaggawa, mutuwan gaggawa ko ba a cika son shi ba, amma irin nashi ana so, saboda a sallan asubahi ya rasu. Yana karanta suratul mudassir da ya zo fa'iza nukira fin nakur, sai ya fashe da kuka, yana kuka sai suka ga ya fadi ya mutu. Shi yake jan sallah, shi ne shugaba. Yana karanta fa'iza nukira fin nakur, yayin da aka yi busa cikin kaho. Idan aka yi busa cikin kaho ya tuna da wannan sai ya dinga kuka, sai ya fadi ya mutu. Kaga wannan mautu fuja ce amma mai kyau a cikin sallah mutum ya mutu, ba abun da ya fi wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da irin wannan cikawa. To shi wannan Zurara ya karbo hadisi. Zurara bin Aufa an Sa'ad bin Ibrahim an Sa'ad bin Hisham an Aisha daga Aisha anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yudau lahu wudu'uhu. In aka ce wudu shine fi'il, in an ce wudu shine ala, in an ce alwadu'u da fathil wawu ana nufi da shi ruwan alwala ko abinda ake diba ruwan alwala ake. In aka ce wudu'u kuma shine aikin alwalan. To don haka ana aje masa ruwan alwalansa, wasiwakuhu da siwakinsa da aswakinsa. Ma'ana dai yanda matan mu suke yi, sai su dauko ma buta da brush da makilin. To don haka su ma shine brush nasu da makilin. Amma muka ce bambancin aswaki da brush da makilin, aswaki yana tare da kai kowane lokaci, zaka iya yawo da shi aljihu da saura. Amma in ka fara yawo da brush da makilin, kaga wannan za a ma dariya. Shi wancan a gida yake ajewa a bayan gida. In ka zo zaka kwanta kai, in ka tashi da safe kai, amma baya so ke aswaki. Saboda manzon Allah duk sanda ya ci abu ko ya ji bakinsa ya canja, zai yi aswaki. Kuma mun karanta hadisi cewa in ba dan kare tilasta mana ba, da ya wajabta mana aswaki duk sanda zaka tashi sallah sai ka yi aswaki. Kuma da gaske musamman inda aka saba ciye-ciye zaka gane hakan. Kaga magabata su fa suna lura da abunda duk aka ce wari yana bayyana a jikin mutum, magabata ba sa son sa kwarai da gaske. Har an samu athar wanda idan suka ga mutum ya koyar da bakinsa da rawani, bakinsa kenan yana wari, sai su cikume shi, su jawo shi, su nuna masa bakiya, su ce kaga inda ake tara abin da yake wari a can. Ma'ana su nuna masa makabarta, su ce masallaci guri ne wanda ya kamata a aje abin da yake mai baya wari. An gane ko? To shine yake cewa sai ta aje masa wato abun alwalarsa. Idan ta aje masa abun alwalansa da asuwakinsa, wannan har yanzu yana kara tabbatar mana cewa mata abinda al'adarmu ya tashi al'ada ne mai kyau, kuma ya nuna sunna ne. Mata suna hidiman maza, amma wasu matan sai dai ka tashi fa ka nemi inda moda yake, ka je ka cika butanka ka tafi, ba ta ma hidima. Amma wallahi wasu mata hatta bayan gidan da akwai ruwa da butan yana ciki, wallahi din cika wannan sai kaga ta shigo ta baka butan kafin ta fita. Wannan ɗabi'a ce mai kyau. Duk lokacin da mace ta sifanto da sifa, abinda mata ya kamata su gane, miji ba kyawunki kawai zai burge shi ba, suna nan da yawa, kuma zai iya ganin su ko a social media, ko ba gaskiya ba? Wallahi ba shi bane zai burge ki, kuma ba saduwa ne kadai ba zai dame shi ba. Miji zai iya wata shida bai sadu da mace ba wani abu bane. Iya girkin ki akwai hotels wanda sai kin je kin yi course kafin ki iya. Da ya je da dan dubunsa ɗaya zai ci hankalinsa ya kwanta. Amma abin da yake burge namiji ya zama namiji a gidan. Ga waya a nan in ce wacce zo ki ɗauko min wayan nan, ina rubutu na, ba ni waya, ki min receiving, samun a kunne. To haka namiji yake so. Abin da mata ba su gane ba ne. Sai ta zo ta ce abu kusa nan ma sai ka kira ni na ɗauko ma. To ai dama abin da aka kawo ki ɗaya daga cikin ibadanki a gidan, ki masa hidima. An babu ai ɗiban ruwa ba wai yana da wuya ba ne, sa ruwa a buta yana da wuya. Amma an ambaci wannan saboda a nuna cewa mata suna hidiman mazansu, har za ta kula da aswakin mijinta, za ta kula da butan mijinta ta aje mishi har ma in ya tashi. Wannan ya nuna idan tana kula da manzon Allah, idan ta ji manzon Allah ya tashi ko tana jin bacci, haka za ta mike ta biya masa bukatarsa tukuna kafin ta koma bacci. Wannan abun da ya kamata matan mu su kula. To shi yasa zaka samu saki a lokacin magabata kaɗan ne, bai da yawa. Da zaka kirga mata suka ko ba su da yawa, amma na layin nan kadai ya fi na zamanin sahabbai. Wallahi tallahi, da za ka yi census na kaban kadai ya fi na zamanin sahabbai. To abin da ya raba su da namu shine wallahi wannan hidiman. Kuma abin da ya kamata mata su gane, ki kyale wai ki yar wane ne. In kin yarda kin auri Malam Abubakar, kin auri Malam Hassan, dan kauye ne, daga ina ya tashi wane ne, ko ke yar Lamido ne,
to ni ne lamidonki wallahi. Don mahaifi zai iya ce sai ya tambaye ni inda hanya ina son ganin wance, sai in ce to a bari sai ran litinin ranga dade, kuma ina iya yi bani da wani damuwa don cika oda na. Ai gaskiya ne, kuma wannan wallahi shine zaman aure. Amma in duk lokacin da mace ta ce sai ta karbi matsayin namiji, to namiji zai nuna mata matsayinta, to kuma za ta takura. To amma wasu sun ɗauka cewa in suna da kyau, idan gidansu akwai wadata, ita yarwa ne ta iya girki, sun zama wai duwawu ba a rabuwa da su, dole sai an zauna da su. Akan me? Duk abin da kika faɗan nan yana iya samu a wani wuri. To amma ki zamanto mai alkhairi, ki iya kalami mai kyau, ki iya kuma masa hidima, ki kaskantar da kanki, ki zamanto kaman baiwa, to zai zamanto miki bawa. Wannan shine kadai wato abin da falsafa na zaman aure. Allah ya taimake mu. To da haka wannan mata sai ta aje manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Aisha ta aje masa abun alwalansa da asuwakinsa, fa iza kama min al-layli tahalla summa staka. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi daga dare, sai ya taba, in ya taba ruwa zai yi alwala kuma sai ya aswaki. An gane ko? To kala hadasana na'am. Muhammad bin Kathir. طيب قال حدثنا محمد بن كثير wanda muka fada abadi ya wuce. قال حدثنا همام an Ali bin Zaid an ummi Muhammad, shine kadai illa a hadisin. Ummi Muhammad din nan suka ce majhuliya ce, sa'annan sunanta Umayma ko Umayya, sun yi sabani cikin sunanta. Ana Aisha annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana la yarkudu min laylin wala naharin fayastayqiza illa tasawwaka qabla an yatawadda. Annabi bai taba kwanciya ba da dare ko rana face sai yayi aswaki idan ya tashi. Ma'ana dai yana nuna muhimmancin aswaki. To amma hadisin hasan ne, banda lafazin wala nahar, biduni lafazin nahar, babu lafazin nahar a ciki, to hadisin sanadinsa yana da kyau, zai zama to hasan. Za a da'afa hadisin saboda Umayma wannan din tunda majhula ce, to amma wasu hanyoyi sun zo kuma ba ta hanyanta ba, wanda raunin su basu kai ba, wanda zai karfafa wannan hanya, sai ya zama to hasanun li ghairihi. Tayyib, na'am. طيب wannan kala haddasana Muhammad bin Isa, suna kiran shi Tabba, shi ma sika ne. Kala haddasana Hushaym shine bin Bashir al-Wasiti, mudallis ne wannan, yana tadlisi. Kala akhbarana Husayn an Hubayb bin Abi Thabit. Husayn dinnan kuma suka ce bin Thabit, shi ma yana tadlisi sannan yana yawan irsali. An Hubayb bin Abi Thabit an Muhammad bin Ali bin Abdullah bin Abbas an abihi, daga Aliyu dan Abdullahi dan Abbas daga mahaifinsa, an jaddihi Abdullahi bin Abbas qala bittu laylata inda nabi. Abdullahi bin Abbas yace wani dare na kwana a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma kaza da annabi ya farka da dare min manamihi, cikin baccin da yake yi, shikenan ata tahurahu, sai annabi ya tsarkin sa, ma'ana ai fa'ala taharatahu, ma'ana sai ya tsarkin sa. An gane ko?
fa akhadha siwakahu sai ya dauki aswakinsa shine shahid. Kun ga nan ya dauki aswakinsa. Duk waɗanda da suke zuwa wajen manzon Allah sun ga ya lizumci aswaki. Fastaka sai annabi ya aswaki. Yace thumma tala hadhihi al-aya sai naji manzon Allah ya karanta wannan aya. Inna fi khalqi samawati wal ardi wasu riwaya annabi ya kalli sama. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Lalle a cikin halittan sama da kasa da sabanin da yake tsakanin dare da rana yini ya tafi dare ya zo la ayatin akwai izina akwai wa'azi akwai gargadi li ulil albabi ga masu hankali. Ma'ana wai ake cewa rana ya fito ya fadi rana ya fito ya fadi to ya kamata mai hankali zai wazantu saboda tun da ana cewa kai yaro ne ka girma ka kai shekaru kaza yana nuna in ana ce duniya yana karewa duniyanka ne yake karewa. Na farko tukuna ka gane cewa kwanakinka ne yana karewa. To sai manzon Allah ya karanta wannan aya hatta qaraba an yahtima sura suran kirisma annabi ya karasa suran baki dai na Ali Imran au khatamaha shakun min rawi ko kuma ma annabi ya karasa ma suran summa tawadda sai annabi ya alwala muka ce ata tahurahu a can sai ya zo wajen abun alwalansa fa akhadha siwakahu ya doki aswakinsa yace thumma tawadda sai annabi ya alwala fa ata musallahu sai ya zo inda ya saba sallah fa salla rak'ataini sai annabi ya salla raka'a biyu summa raja ila firashihi sai ya kwanta sai ya koma wajen shimfidansa fa nama sai ya kwanta masha Allahu gurgudun abin da Allah ya rubuta yi summa sai kaza ya sake farkawa fa fa'ala misla zalika ya sake zuwa wajen abun alwalansa ya dauki aswakinsa yayi alwala har yanzu summa raja ila firashihi fa nama ya sake salla raka'a biyu ya koma wurin kwanciyansa ya kwanta summa sai kaza sai ya farka fa fa'ala misla zalika ya aikata haka summa raja ila firashihi fa nama summa sai kaza fa fa'ala misla zalika ya sake aikata kwatankwacin wannan kullu zalika yastaku wa yusalli shine abin da ake so a kawo mana hadisin duk tashi wanda manzon Allah yake a barcin nan sai yayi aswaki kuma sai yayi sallah wa yusalli rak'atayn ya salla raka'a biyu thumma autara sannan da yaga kaman dare zai kare sai annabi yayi witri an gane ko qala abu daud yace rawahu ibn fudail an husainin qala fatasawwaka wa tawadda a riwayan da abu daud ya fada na wannan fudail daga husain sai annabi ya aswaki yayi alwala wa huwa yaqul annabi yana karantawa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layl yace hatta khatama surata har annabi sallallahu alaihi wa sallam ya cika sura da wannan muka kare abun da ya shafi aswaki za mu shiga sabon babi sai mu dasa aya a gurin in akwai tambayoyi sai a yi kafin wannan akwai wani bawan Allah wannan ba sai a yi recording ba kwanan baya da muka faɗa muka